ayyala ale ku furfuto sabon darajistar jami'a APC ce take kira sabon darajistar jami'a ku saurare ni zan ba ku bayani Nigeria kun ji mai amfani na fito ku biyo ni darajistar zani dan kar ayyuba ni Kwariya ta bu kwariya wanda yayi rijista za ya ci moriya APC ce take kira sabon